A cikin jerin bidiyoyin da na ce zan muku yadda za ku saya data mai sauƙi, wannan shine part 2. A bidiyon nan za mu nuna muku yadda za ku saya data mai sauƙi a layinku na Airtel. Amma kafin nan ina mai roƙonku da ku danna subscribe a wannan YouTube channel nawa na AYB Hausa TV, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyo. Da fari za ka shiga dialer na waya naka, so bayan ka shiga dialer na waya naka za ka danna lambobin nan star 312 star 56 star sai ka sa 2 ka yi hash. Daga nan sai ka danna kan layin ka ne Airtel. Daga nan za su nuna maka iya ofan da za su iya baka. Wasu suna ba su review akan 1 gig, so ni kun ga yadda za su bani data gashi nan 18 gig akan 5,000, 10 gig akan 3,000 za su bani ga sunan dai, sai ku tsaya ku duba wanne za ku saya. So after kun gama duba wanne za ku saya, za mu danna akan mai ofan nan can sama number 1 kenan, sai nuna muku wannan duk datan da za su bani ne mai sauƙi, wanda in har ina so in saya zan saye shi ba tare da ɓata lokaci ba. Kun ga datan dai mai sauƙi ne. So wannan shine a taƙaice yadda za ku saya data mai sauƙi part 2 a layi na zan, sai mun haɗu da ku a next video. Amma kar ku manta da danna min subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbi da zarar na ɗaura.